Allah ya isa. Allah ka bi mana haƙƙin. Allah ka bi mana haƙƙin. Allah ka bi mana haƙƙin. Tsinannin da ake ɗaukar nauyinsu suna fitowa suna cewa ana zaune lafiya. Allah ka sa a ɗauke uwarsu. In ta mutu Allah ka sa a ɗauke ubansu. In suna rayu duka su yi biyu Allah ka sa a sace su. Ana zube da uwarsu ana na bidiyo ana dukan babansu a daji ana na bidiyo. To billahi allazi la ilaha illa huwa fa kafa kai mu bango fa kafa kai mu bango fa kafa kai mu bango fa wallahi kun da Allah ya rice mu garza garza wallahi kana kai mu bango fa kana kai mu bango mutum yana gida bai tsira ba mutum ya yi tafiya bai tsira ba wata irin kasa muke ciki karatun su bai je wurin ba duk malamin da ya ce maka ba'i wa shugaba mummunan addu'a karatun sa bai je wurin ba ko kuma an sayi karatun nashi domin ana samun wanda ya karanta a yi cikin karatun shi Allah karka jarabce mu Allah karka sanya mu cikin su su kuma da karatun su bai zo ba Allah ya nuna musu karatun an abi Humayd as-Sa'idi radiyallahu anhu qala daga abi Humayd as-Sa'idi ya dar Allah ta tabbata a gare shi kana yace استعمل النبي صلى الله عليه وسلم رجلا من الأرض النبي محمد يا بني متبي أيتي يقال له ابن اللتبية سنة متبن ابن اللتبية أيتي من ذن الله صلى الله عليه وسلم يباش على الصدقة أكن كربو صدقة يجي عنصو زكاة يجي عنصو صدقة فلما قدم لوكتين دا ya je wurin ya dawo ƙara sai yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haza laku wannan an bada in kawo maka sadakar zakar wa haza uhudiya li wannan kuma kyauta aka bani an ban kyauta ne fa qala sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa halla jalasa fi baiti abihi aw baiti ummihi me yana da yaje ya zauna gidan ubansa ba me yana da je ya zauna gidan uwarsa ba da yan zura ya jira yi wadanahu Allah za a kawo mai kyautar ko ba za a bashi ba wallazi nafsi bi yadihi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace na rantsi da wanda raina ke hannunsa la ya'khudhu ahadan minhu shay'a babu wanda zai ci kudin wannan al'umma ya anshi wani abu da sunan wannan al'ummar إلا جاء به يوم القيامة والله تالله بالله الذي لا إله إلا هو duk wanda ya ci kuɗin mutum ya zo da shi ranar tashi alƙiyama in ji manzon Allah yahmiluhu ala ruqubati yana dauke da shi a kafadarsa in kana ba'iran lahu ruga ko da raguni ne yana kukan raguna haka za ka zo da su a ka أو بقرة لها خوار هكا ثانية إتبادة كوكانتا أو شاتا تيعر كوتينتيا إتبادة ناتدوي كوكا ثم رفع يده النبي يدعها النساء حتى رأينا أفرة أبطيه أرسل مكة حسكر هم ترمن زن الله صلى الله عليه وسلم النبي يدعها النساء ينا اللهم هل بلغت يا الله ما يسر اللهم هل بلغت يا الله ما يسر اللهم هل بلغت يا الله ما يسر kuma jama'a ku shaida ni na san ba zan dade a duniya ba ina gaya muku gaskiya saboda ka iya abin da na kunso na sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a na isar ko ban isar ba ban san wani sabon karatu da zamu yi ba wallahi wanda wannan majalisin ran tashin alkiyama zai bada shaida a kaina ran tashin alkiyama kuma sai in kunta Allah
amma kafin ajalin mu ya zo ragowar gaskiyar wallahi sai mun faɗi ta sai mun faɗe ta na san cikin mutanen da za a ingiza su kiyama akwai ne a ciki. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa ƙarshen mu ya kyawu. Hadisi ya tabbata a cikin sai Muslim shine hadisi na 114 an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala daga sayyidina Umar dan Khattab yadda Allah ta tabbata a gare shi kana yace nan ma kana yau Khaybara sai da kasance a yakin Khaybara aka bana nafarun min sahabati Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qalu fulanun shahid sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tawada guda sun fuskanto suna cewa wani ya samu shahada fulanun shahidun wani ya samu shahada hatta marru ala rajulin har suka zo kan wani mutum fa qalu fulanun shahid suna wani ya samu shahada fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kalla annabi yace ne ba ina bai samu shahada ba inni ra'aytuhu fi an-nar annabi ce wallahi an nuna mun shi a wutar jahannama fi burdatin jallaha kan wata abaya da ya cuta ai abayatin ko alkabba kawai fa sahabi ne da shi suka fita yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda alkabba rigar da liman yake ratayawa ba ta da ya ciki ba ta da wando annabi ya ce yana wuta sai kai ne zaka kwashe kuɗin ƙasa gaba ɗaya Allah ya zuba ma ido dan munafuka ka kwashe kuɗin jiha gaba ɗaya Allah ya zuba ma ido ba a da ka wutar jahannama ba munafiki dan munafuka ka manne da kuɗin local government ka cinye kuɗin ofis ɗinka da bala'in da al'umma za su shiga ba matsalar ka bace in dai bukatar ka za ta biya al-gulul abinda ake cewa gululi huwa al-akhadhu min al-mal al-akhar shine ka ci dukiyar al'umma ka cinye dukiyar ƙasa kuma duk wannan iskancin ba fim ake yi ba ba fim ake yi ba hadisi ya inganta da isnadi hasan yana cikin silsilatu sayya hadisi na 364 qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yace man tawalla amalan duk wanda ya jibinci wani al'amari wa huwa ya'lamu annahu laysa li dhalika al'amali ahad ya san cewa shi ba zai iya wannan aikin ba ya san ba zai iya ba amma da ka yasa zai ta ba gwamna shawara a harkokin addini kuma ka san ba za ka iya bashi shawara kan addinin ba ta ansa annabi ya ce fa zai bawa a maqadi min nari da zabin da zaka zauna a wuta ko sadara ko laba ko jahimu ko hawiya ko sa'ira ko hudama ko jahannama in ji manzon Allah ka fita ka kallata wannan magana kuma kafin sallar isha'i ka yarda kowaye ibanka in ka san ba za ka gyara Najeriya ba ka ce yana ta shi shugabancin ka annabi ya ce kan yace bawa ya da ani hirin nar kuma mutum da ka zauna a wuta ka san ba za ka iya tsara jihar ka ba ka fito takarar gwamna kan yace bawa a maqaduhu minan nar zabin da za ka zauna a wuta in ji manzon Allah da gida ke magana shugaba ke magana man tawalla amalan duk wanda ya jibinci wani al'amari wani aiki wa huwa ya'lamu annahu laysa li dhalika al'amali ahad cewa shi ba zai yi wannan aikin ba da ahalin wannan abin ba ne bai cancanta ba bal ya tabawwa maqadihu min an-nar yau kasarwa ka sani ne waye sanka to kaga wanda ya karanta physics an tura shi CBN me ya da wanda ya karanta physics na CBN ku gaya mini zabin da za ta zauna a wuta yanzu mai gida annabi Muhammad ta zabin da za ta zauna a wuta choose your side zabin da za ta zauna a wuta ya inganta cikin sahihu ibnu majah
hadisi da 1885 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'natullahi ala rashi wal murtash, duk wanda ya bada wani kuɗi aka zaɓi Allah ya tsine ne albarka, duk wanda ya anshi kuɗi ya zaɓi wani Allah ya tsine ne albarka, shine fasarar hadisin kawai. Duk wanda ya anshi taliya ya jefa mu cikin masifa Allah ya tsine ne albarka. Duk wanda ya anshi shinkafa muka shiga bala'i Allah ya tsine masa albarka, wanda ya bada shinkafar Allah ya tsine masa, wanda ya bada taliyar Allah ya tsine masa, in ji manzon Allah. Kuma wallahi taliyar bane ba za ta ciwo ba. Bari mu fito mu gaya muku gaskiya. Ƙungiya na nan za ta bayyana jiki na gari. Za mu sai buloli saboda guda 50,000. Muna da wakilai a ƙasa, muna da wakilai a jiha, muna da wakilai a local government, muna da wakilai a unguwa. Duk wanda ya anshi taliya sai jikinsa ya gaya masa. Wallahi tallafi sai jikinsa ya gaya masa. Tunda mun gama karatun nassi mutane ba su gane ba, to za mu koma da naushi. Wannan lawar Allah yake so ya gamu, kuma dole a cikin shi za ku yi haƙuri da mu. Annabi Muhammad yana nan cikin sahih jami hadisi na 5485 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yawaddanna rajulun annahu kharra min indi suraya wa annahu lam yali min amri an-nas shay'a. Wallahi sai mutum ya gwammaci ya faɗo daga duniyar taurari, Allah ya rikico da kai daga sama, da ce an baka shugabanci. Wannan ko alahira ne. Ta goni ya fito hadda hankacin yana share hawaye, shi ga munafiki, abin nan da ake yi ba daidai bane, kuma in ya haushe ya fi na baya gana muku azaba. Inda ya mutu ya mutu kawai, a bar maganar shi, a bar maganar shi kawai. Muna sayan taliya naira 35 ma, takardun taliya idan ba ku manta ba 700 naira ne, 700 muke sayan kwalin taliya. Wani anan gada kawo ya dinga kuka mana, mu mun dauka tausaya mana yake, waya shi taliya ta yi arha. Ne taliya yanzu sarsau Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Dole mu ƙara maimaita hadisin nan saboda masu jijin san shugabanci su ji maganar Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawalla amala, duk wanda ya jagoranci wani aiki, duk wanda ya jibinci wani al'amari wa huwa ya'lamu annahu laysa li zalika al'amr ahal, shi ya san bai cancanta da wannan aikin ba, bal yatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ce zabe ne zai zauna a wuta. Akwai wuta da yawa a Najeriya, wallahi tallahi akwai wuta da yawa a Najeriya. Don wallahi kai ka san kujerar da wasu suke kai ba su cancanta da ita ba, ba su cancanta ba. Je ka sayi Bukhari hadisi na 6622 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Abdurrahman bin Subra, ya ka Abdurrahman dan Subra, la tas'al al-imara, karka tambayi shugabanci sam, karka buga fassa, karka yanki katin jami'a, karka yi takara, da innaka in utitaha, in aka baka shugabancin nan an mas'alatin akan kai ka tambaya, wakilta ilaiha, Allah zai baka da shugabanci. Amma mutane su zo su ce su suke son ka, su suka yi maka fassa, su suka yanka ba fom, aka ɗora ka kana ba ka so ana sai kayi, ba ka so kana sai kayi, kana kuka a cire ka ana a'a, ka je daure ka ƙarasa. Wa in utita hannun gairi mas'ala, in aka baka shugabancin ba kai ka tambaya ba, kawai shugabanci.
Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya faɗi wata magana, an tafi fa ana masa magana ne akan halin da muke ciki a arewacin Najeriya, yace da Allah su saurara, shi fa kujerar shi siyayi jama'a, ƙarya ya faɗi ko gaskiya ya faɗi? Gaskiya ya faɗi. Dole sai ya mai da kuɗinsa kuma sai ya ci riba sannan zai saurare ku. An yi ko ba yi ba? Hukumar shari'a fa ta kasa fa aka yanke ta su je su gane da shi ce da Allah siya guri. Siya guri kujerar shi siyayi. Mu ba mu faɗin maganar da ko ina aka tafi ba za mu maimaita ta ba. Ina roƙon Allah kada ya jarrabce ni da faɗin abin da in na je gaba. In na je gaba kun san da ina tsoron a kira wani ƙarin bayani. Wallahi yanzu lokaci yayi bana jin tsoro. Duk da gane ta zan faɗi sai na tabbatar wallahi haka take. A Najeriya nake a Nigerian entity. Dan ƙasa ne ni. Babu right. Tukuna Annabi Muhammad ya faɗa a cikin Sahih Bukhari hadisi na 7148. Annabi Muhammad yace innakum sataharisuna 'ala al-imara. Annabi ce ku kuna ta kwaɗayi san shugabanci. Kaga mutumin da bai dariya ya fito takara hada wani gowa. Mutumin da bai mu'amala da mutane ya fito takara yanzu da shi ake jana'iza, da shi ake raka gawa makabarta. Ya je rabin suna ya zo wazin mako, da shi za a yi sadaka 3 da 7 da ta 40 saboda yana so ku zaɓe shi. Da shi za ku yi kan salawatu, da shi za ku yi juma'a. Amma ran da kuka gama jefa mai ƙuri'a ya kai ga gaci, ranar da ayyuka suka fara masa yawa. Wasa ta kunu na damatun yawmal qiyamah. Wallahi tallahi tun daga kan Tinubu har kan kansila, duk wanda ya shugabanci sai yayi nadama ranar tashin alƙiyama, in ji manzon Allah. Kuma ya Tinubu zalla ba, har shugabancin gidanka in dai kai shugaba ne sai ka yi nadama. Za mu zo hadisin da waɗanda suka kubuta a ciki za su kubuta, Allah ka sa muna ciki. Ya zo a sayi Muslim hadisi na 1825 an Abi Dharr al-Ghaffari radiyallahu anhu qala, daga Abu Dharr al-Ghaffari da Allah ta tabbata a gare shi yace, qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ana tasta'malani, ya Rasulullah ba dan ba wani shugabanci ba. Abu Dharr al-Ghaffari yanzu yana roƙon manzon sallallahu alaihi wasallam, dan SA dan nan ya Rasulullah, dan PA dan nan ba a dan da sanata ba ya Rasulullah, commissioner for local government ana da sa, ba a naɗa ni minister of petroleum ba ya Rasulullah, or minister of transportation, or minister of communication, or minister of agriculture, or minister of finance, or minister of justice. Bangare muke nan ko? Yazo yana tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar kadai Abu Dharr al-Ghaffari ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hadara bi yadihi man kibayya, yanda kaga na buja ana ramma, haka da zan Allah sallallahu alaihi wasallama yadda kika fadar Abu Dharr al-Ghaffari. Shin kana sai manzon Allah ya ce, ya Abu Dharr innaka da'if, kai ne rauni ne, wa innaha amanatu, shugabanci amana ne, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama,
kuma shugabanci ran tashin alƙiyama tabewa ne, nadama ne, illa man akhadha bi haqqiha, sai wanda ya riƙi shugabanci da haƙƙinta. Wa adda allazi alayhi fiha, ya ba da haƙƙin da ke kan shi na shugabanci. Annabi Muhammad shi ke wannan maganar. Duk shugaban duniya ko shugaban fasan kashi ne sai an tambaye shi abubuwa guda biyar, kulliyatul khamsa, ko waye kai sai Allah ya tambaye ka akan su ranar tashin alƙiyama. Allah sai ya tambaye ka jinin al'umma, wannan jinin da ake zubarwa, wallahi billahi sai an yi wa Allah ƙarin bayani. Sai Allah ya tambaye ku addinin al'umma. Yanzu akwai garuruwan da an haramta musu sallah a cikin jami'i. Wannan wa'azin da muke yi wallahi sun manta ran da aka yi musu irin shi.